yarinya Ummirahab cikin wannan masana'anta. To kuma sako ya je ga shi Adam Zango wanda bayan ta kacame musu da ainihin wato ko ita wannan yarinya, a jiya na ga wani bidiyo da ainihin wato ko ya fito ya yi magana a kai, ya lissafa irin wato ko ƙalubalen da ya fuskanta ta dalilin janyo wannan yarinya. To kuma gashi kamar yadda ya ambata wasu matsaloli yake gani daga gare ta wanda bai san ƙarshen su ba, da haka bari ya dakatar da ita, ko da an ga wani abu ya faru kar a tuhume shi, a tuhumi kamfanin da ta koma. Wanda daga ciki ya lissafo waccan magana, wancan sako da wancan ya aiko muka tura a cewa ya ce a kama shi saboda wancan abu bisa saba dokar ya shigo da yarinya wacce take under age ta shigo cikin wato ko masana'anta ta fina-finai, wanda wancan batu ya ainihin wato ko ya riga ya wuce. To a cikin kalaman da shi din yayi, ya bayyana cewa wasu abubuwa ya gani daga gare ta marasa kyau, ya ba ta shawara ta ki ɗauka. To yana tsoron kada wani abu ya faru a ce shi ne. To kuma sai gashi a jiya din dai na ga wani rubutu a shafin dan uwa Malam Datti a Salafi, a inda ya hakaito cewa ita yarinyar wasu jaridu sun yi hira da ita, ta yi martani ga shi Adam Zango inda ta bayyana cewa ya shiga taitayinsa, idan ba haka ba za ta tona masa asiri. Wannan maganar akwai katuwar alamar tambaya a ciki. Idan bai shiga taitayinsa ba, bai daina magana a kanta ba, za ta tona masa asiri. Dan uwa Malam Datti a Salafi ya yi tambayoyi kamar haka. Daga cikin tambayoyin ya ce shin zinaye da ita ne take ganin za ta iya tona masa asiri? Da dai wata tambaya bayan wannan ina ji cewa yayi ko ya neme ta da wani abu ne wanda yake mara kyau, ko dai wata magana makamanciyar haka, yana nan a shafinsa, kuma ya bayyana cewa hakan bai saba doka ba a yi wannan tambaya din. Me dalilin da yasa Ummirahab take cewa za ta tona wa Adam Zango asiri? Waɗannan su ne iya tambayoyin da yayi. To ni kuma ina da wata tambaya ta uku. Shin Ummirahab tana shirin yi wa Adam Zango kasafi ne? Wajibi ne a saka wannan tambayar a ciki. Ko dai wani abu yayi mata wanda in ta faɗa zai kunyata a duniya, ko kuma wani sirri ne da bai shafe ta ba, shi kadai ya shafa da wasu can, ya buɗa mata sirrinsa ya gaya mata, wanda in ta faɗa za ta tozarta shi. Tambaya ta uku, ko kuma a'a tana shirin yi masa kazafi ne? Kowanne daga cikin waɗannan abubuwan yana iya wakana. To duba da yanayin yadda abin ya taho haka gaga muka ga cewa ya kamata mai nasiha mu takawa kowannen su burki ta hanyar nasiha, in kunne ya ji jiki ya tsira. Duk wanda bai ji ba riba ya ji wuhu. Karo na farko ina nasiha ga shi Adam Zango da ya yi ƙoƙari ya kame bakinsa, ya fita daga harkar wannan yarinya, kar ya ƙara fitowa ya ce komai a kanta. Kamar yadda na kalli wancan bidiyo, ya yi bayani na hankali, na hikima, a inda ya nuna cewa sanda ya